Turƙa shi, wata gagarumar babbar matsala tana shirin faruwa a cikin shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin So ne, inda a yanzu haka dai Imran da shi da Hairana sun kasance a asibiti a lokacin da Hairana take jinyar Imran. A lokacin da Imran ya farfado daga rashin lafiyar da yake yi, shin me kuke tunanin zai iya faruwa daga wannan farfadowar da ya yi? Wani abun mamaki da ya farfado ya ce ya fa manta da lamarin Hairana, ya manta ko ita wace. Wannan tambayar ta yi matuƙar jijjiga Hairana a lokacin da Imran ya yi mata wannan tambaya, sakamakon cewa abubuwan da ta fara tunani, shin me za ta koma ta ce a gidansu, wata amsa za ta ba wa mahaifinta. Babu shakka ta yi matuƙar shiga damuwa da kuma rikici. Shin a yanzu ba ta san ya za a yi ta koma gidansu ba, sakamakon cewa Hairana ta yi matuƙar son Imran 100%, amma katsam a lokaci guda, a lokacin da bata taɓa tunani ba, sai Imran ya farka daga gadon asibiti, inda yake tambayarta ita wace, daga ina take, me alaƙarsa da ita. Wayannan kalamai sun yi matuƙar razana Hairana, sabida bata taɓa tunanin haka za ta kasance ba tsakanin Imran da kuma Hairana. To babu shakka a yanzu alhajin da ya kaɗe Imran ya yi matuƙar tambayar histirin labarinsu, inda Hairana ta zayyana mai abubuwan da bai kamata ta zayyana mai ba, tunda a yanzu da Imran ya farfado ya nuna bai santa ba. Haka zalika alhajin da ya kaɗe Imran za ta ƙara kallonsa, zai ƙara kallon Hairana a mara gaskiya, a wacce bata san me take ba. To amma shin me kuke tunani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So ne? A yanzu haka ta gefen su Al-Amin da kuma mahaifinsa da kuma mahaifin Imran, inda mahaifin Imran yana tsare a police station, ganin cewa yana da hannu da kuma sanin cewa inda Imran ya yi tare da Hairana, inda a yanzu haka an kama mahaifin Imran da tuhuma cewa ya sace Hairana, sakamakon cewa Hairana da kanta ta fito ta bar gida ba tare da ta sanar da kowa ba. To amma a yanzu me kuke tunani idan Hairana ta dawo gida ba tare da an kamo ta ba, ko kuma an ga inda take? To masu sauraro, kada ku sha'afa da wannan tasha tamu. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To masu sauraro, ƙofar mu a buɗe take idan kana da abin da za ka iya cewa game da wannan shahararren season da muke kawo muku na cikin shirin So ne, sai ka danna mana liking da kuma comment domin jin ra'ayoyinku akan wannan abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24.